Wayyoni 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 mutuwa bata kyale kowa ba. Ina roƙonka ya Allahu ka haska kirjina, da nai nufin zan yi waƙar mutuwa sitirar juna. Allah ka lamunci, Allah ka lamunci, in yi ta ku ba da wasa ba, ba da wasa ba. Ta kyale kowa ta ɗauki shugabana ɗan Usmanu baba. Mutuwa wajibi ce dan ba ta kyale kowa ta ɗauki shugabana ɗan Usmanu baba. Farko na sanya Allah wanda ya yi dukan halittu, sarki mai juya rayayyu su zamo matattu. Ka bani hikima ya sarki na masarautu, in tsara marsiya na sharifi cikin rubutu, wanda kan yaban manzo shi fa ba ya hutu. Allah ji kan sharifi dan Usmanu baba. Mutuwa wajibi ce dan ba ta kyale kowa ta ɗauki shugabana dan Usmanu baba. Tsira kaza aminci Allahumma halicci ga shugaban ma'aika manzon mu mafifici. Kasa da duka alai da sahabu ba su kunci, sannan da auliya ulla kansu ba su kunci, kamar su shehu Tijjani da shehi na Bauchi da shehu Kaulayi har da fito Haji baba. Mutuwa wajibi ce dan ba ta kyale kowa ta ɗauki shugabana dan Usmanu baba. Sai wani ya rasa sannan wani za ya sama, mun rashi na maulanmu lahira ta sama. Lallai fa dole mai kuka kwalla su zubo ma, rashin sharif cikinmu ai ciwo ya zamo ma. Kai ne da yin yabon manzo amshi muke ma, duka ai muna koyo a gurin ka baba. Mutuwa wajibi ce dan ba ta kyale kowa ta ɗauki shugabana dan Usmanu baba. Allah jikan Abul Fatu jalla na yi roko, albarkacin ma'aikin shi ka bai wa sako. Haskaka masarauta jalla na yi roko, kamsasa masarauta jalla na yi roko. Karfafa iyalansa su dinga mika sako, a cikin yabon manzo karfafe su rabba. Mutuwa wajibi ce dan ba ta kyale kowa ta ɗauki shugabana dan Usmanu baba. Ina tuno da sanda ya ce can Madina roko, gaban Rasulu kakansa a can ya je da koko. Kungiya nake sanyi da za mu aika sako, kun masoya na manzo bai tuka mu miko. Sa'idan na buɗe ta al'umma su zozo, mu dinga yin yabon manzo dan Amina babba. Mutuwa wajibi ce dan ba ta kyale kowa ta ɗauki shugabana dan Usmanu baba. Na tuno da waƙar sa sai na dinga kwalla, babu tantama dole mu ma yabo mijin Ramla. Ka fi dukkanin wani mai daraja abun Allah, babu tantama dole mu ma yabo mijin Ramla. Ka fi dukkanin wani mai daraja abun Allah. Ya Ubangiji Rabi'u ne makaskacin bawa, shi ne ya keɓe a gaban ka da nufin halwa. Ka fage na baitoci ya nufin rubutawa, wannan da Allahu salati ka kake yi wa Sayyidi Muhammad dan Amina da Abdullah. Sano ya madafar bayi mijinsu Zainaba, ba kamar kadin halitta ta jallana duba. Kunkin hali kyan zuba da tabbatar haiba, ka zama kogi daga gunka ne ake diba. Haske na yardar Allahu ya mijin
ƙarshen karatun dai malamin ya ce maka ba mutum bane ba kuma aljani bane Allah, ba fari bane shi kuma ba baki bane Allah, ba ja bane ruwan dorowa bane Allah, kore bane kuma ba shudi bane Allah, haske bane kuma shi ba duhu bane Allah, baya gabas kuma baya yamma shi Allah, baya kudu kuma baya arewa shi Allah, baya sama kuma baya ƙasan gashi Allah, kuma sai a ce maka ko ina akwai Allah, haka abin yake babu giran da babu shi Allah, babu tantama dole mu ma yabo mijin Ramla, kabu dukkanin wani mai daraja abun Allah. Ku fa lura kanwar mutuwa ce su riga ce ba a iya cire ta kunji ba. Ku fa lura kanwar mutuwa ce su riga ce ba a iya cire ta kunji ba. Hajiya Aisha Usman baba, baba ta idan ba ko gane ba, yanayin rayuwar ta ita na duba, sai na ga bai kamata in kyale ba, tilas in shirya wata waka akan zufa. Ku fa lura kanwar mutuwa ce zufa riga ce ba a iya cire ta kunji ba. Ya Allah jikan Sharif dan baba, mai kauna ga dan Amina na raba, dan Abdul Ilahi mai kyan nasaba, duk sa'in da na tuno waƙarsa sai na yi addu'a raudar sai zan haskaka. Ku fa lura kanwar mutuwa ce su riga ce ba a iya cire ta kunji ba. Wayo ni